Allahumma inna nas'aluka aljannata wa ma qarraba ilaiha min qawlin wa 'amal. A madadin shugaban kamfanin Cape Gate Investment Limited, Alhaji Bashir na Madina, Katikan Jega, suna mika ta'aziyar su ga mai girma gwamnatin jihar Kaduna, Malam Nasir Ahmad Erufai da masarautar Zazzau, tare da al'ummar jihar Kaduna baki daya akan babbar rashi na mai martaba sarkin Zazzau, Alhaji Dr. Shehu Idris OFR, shugaban kamfanin tare da ma'aikatansa suna addu'a Allah ya ji kanshi da rahma tare da ƙara mika ta'aziyya ga iyalansa. Allah ya gafarta mishi ya sa aljanna ta zama makomarsa. Amin. Sanarwa daga shugaban kamfanin Cape Gate Investment Limited, Alhaji Bashir na Madina, Katikan Jega. Anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin.